idan aka ce za a dauko yanke-yanken karatun mutum, Allah cewa fa wala yajri mannakum shan'ani qaumin ala Allah ta'dilu idilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya ku da wani mutum dan kuna kin sa ta jawo ku ki mai adalci san da za ku yi zance kansa. Allah yace ku yi zance da adalci kansa shi yafi kusa da tsoro na iji Allah. Yanzu in ka yanke a karatun awa uku na mutum ka yanke mai sakan uku, yanzu kai da kankin kanka da kai wannan aikin in ka koma ka nutsu shin anya kuwa ka yi wa kanka adalci da kai wannan aikin? Bukari ne yayi malamai suka goya mai baya akai. Shin saboda Allah malaman da suke kujera annabi da haka annabi yayi kira ya tare al'ummar da ya tara? Yau ga mu a wani lungu a Najeriya tallan annabi ya ishe mana da irin wannan tsarin ko yake kiran duniya. Ya kamata lalle lalle malamai su mai da hankalinsu su sani cewa Allah fa ya ba su wakilcin addini ne a hannunsu. Allah ya sa mu fuskanta. Ka yanke wa mutum minti uku awa uku wannan cikakken zalunci kenan. Ba zaluncin da yafi wannan. Kuma yanzu idan aka dauko irin wannan barnan malamai su sani barnan nan fa za ta iya game duk wani malami, bayan malami za ta kai munzalin da za ta game har Qur'ani fa za iya mai wannan yankenken. Yanzu Ubangiji da ya tashi Al-Qur'ani misali ba ga aya nan ba, aya ce guda mai zaman kanta fa wailul lil musallina. In kaga dama ka fadi fa wailul lil musallina kai ruku'u sallaka tayi ha agun Allah. Allah yace azaba ta tabbata ga duk masu yin sallah sai ka ja baki kai kai shiru. To Allah Al-Qur'ani da kansa kenan yace azaba ta tabbata ga masu sallah, me amfanin yin sallah kenan da kansa in kai sallah zai ma azaba. Me yasa ma'anar ba za ta cika ba? Ka karasa gaban sai ka dauko zancen Allah na gaba, ka dauko na baya, sannan kai wa Allah adalci. Amma idan ka so yi mai rashin adalci sai ka ce Allah ya ce fa wailul lil musallin azaba ta tabbata ga masu yin sallah, kuma duk duniya ba wanda yace cima babu aya Al-Qur'ani. Amma su waye? Sai yace allazina hum an salatihim sahun, sune waɗanda suke yin wasanni a cikin yin sallah. Kenan kaga masu yin sallah azaba ta tabbata ga su, suwa masu wasa a sallah. Amma kawai in ka yanke kace fa wailul lil musallin ka tsaya, azaba ta tabbata ga masu sallah. Kenan kai wa Allah rashin adalci, yana umarnin ai sallah, ka ce kuma ya ce in an yi sallah zai azaba. Laqad sami Allahu qaulal ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniyaun. Ba aya bace? Allah ya ce mun ji da kanmu. Laqad sami Allahu, Allah ya ji qaulal ladina qalu, wadanda suke fade suna cewa inna Allaha faqirun, Allah matalauci ne, wa nahnu aghniya, mu ne masu arziki. In kaga dama nan ma'ana fa uku zaka, in ka yanke ayan ma'ana biyu ce za ta fita. Da ka ce qaulal ladina qalu ka yanke inna Allaha faqirun, lalle Allah matalauci ne, kai da kake karantawa in ka yanke ayan kenan ka ce Allah talaka ne. Wa nahnu aghniya ka ce ku mutane ku kuke da arziki. In kaga dama kuma ka dauke wa nahnu aghniya din ka ce inna Allaha faqirun, ai Allah ma a Al-Qur'ani ya ce inna Allaha faqirun, kuma gashi a Al-Qur'anin za a bude a gani shi da kansa ya fadi cewa shi talaka ne, da kansa ya talauta kansa, kai masa adalci? A cewa yayi hikaya yake bayawa ya ce waɗansu sun fada sun ce wai shi talaka ne, ni Allah talaka ne, ni su ne masu arziki. Allah ya ce sana ka tubu ma kalu, da sanne ne kuma za mu tabbatar da abin da suka faɗa din nan, da kashe annaba da suka yi, dan haka za mu tsine musu albarka. Wannan shi ne adalci. In da nake jan hankali abin da yake bani mamaki, wai shin malaman nan bangaren izala salafiya, bangaren qadiriyya salafiya, bangaren tijaniyya, waɗanda babu tsarkin zuciya a cikin zukatansu da suka haɗu waje guda, wai sun manta su suke karanta wa mutane abin da ya faru da annabi Muhammad ne? Ina hankalinsu yake san da za su yi abin? Lokacin da annabi ya zama na zancensa yana zaki yana fita, wanda duk ya ji shi sai ya bi shi, me suka ce? Mu haɗu, wasu suka ce a kashe shi, wasu suka ce a soke shi, wasu suka ce a kore shi. Suka yi ta shawarwaro. Allah ya ce wa iziyam kuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yuqtiluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Allah ya ce suna can fa sun hadu suna gangan koya za su hana annabi Muhammad wa'azi, wa yamkurullahu, shi kuma Allah ya ce ina nan nima ina nawa gangan ku, su suna nasu ni ina yi.
kuma Allah ya ce wallahi nafi su iya ganganku wallahi kayyul makirina nafi su iya kulle kulle da tashin bom din zan tashe shi yau wannan abin da kafirai suka yi ku malamai ku kuke ga al'umma ya hana sakon annabi ya cin mana a wannan lungun da muke yau ta nake da kaga nan murya annabi ta fita kamata yi su tunani da wannan abin fa yanzu haduwar su wana ba sa gaye kama da irin abin da kafiran jiya suka yi wa annabi Muhammad kwanan nan naji wannan mutumin da suke ce mai Imam Ahli Sunna Abdul Wahhab gadan kaya wanda kamata yayi gwamnati ta taka wa irin wannan malaman ma barki a bar yan kasa su yi addinin su wanda irin wanda Shehu Usman ya zo da shi na gaskiya amma mutumin da ba dan Najeriya ba ma ya hauro yana shiga cikin rigimar yan Najeriya lalle wannan abu ya zame mana abun kunya mu a gare mu hadisin Anas da aka karanta cewa farraja rasulullahi baina faqidai husaina wa qabala dhabibatahu yace ai ba wani abu bane menene dan annabi ya tsotsi gaban al-husain mu ma muna tsotsa haka yace fa su ma suna tsotsa almajiran da suke gaban sa sun gane ƙarya yake yi domin dum suka dan bana zaton cikin su akwai wanda aka taba mai haihuwa ya tsotsi gaban dan sa yadda duk zaka tsotsi gaban dan ka ai kana koya mai ya fita ya tsotsi na dan wani ne a gobe a waje ya san ƙarya ne wanda bai kamata a danganta wa annabi irin wannan abubuwan ba alqadi iyal cikin kitabu shifa'i ya kawo wasu abubba yace wanda duk ya danganta wa annabi su sai an kashe wannan mutumin ba zai aka tuban sa ba wanda ya yadda cewa daga ciki ya danganta wa annabi tsotsar inda zaka gane akwai fa kuskure ba haka bane kai in an ce kai ba za kai ba kuma an rawaita ka yadda kuma haka ne to kai yanzu kana ga haka fa annabi tsagi kai kana ga bai kamata kai ba shi kuma yayi yace malla anahu wanda ya la'anci ma'aikin Allah au da'a alaihi koye wa annabi mummuna addu'a au tamanna mudarratan lahu koye fatan wani abu na cutarwa ya samu annabi au nasaba ilaihi ma la yaliqu bi mansubihi ala dariqi dhanni koye jingina wa annabi wani abu wanda bai kamata a jinginta shi ga annabi ba wannan abin zai zamo kuma a bisa zambatar annabi ne wannan abin au abasa fi juhatihi al-azizati koko ya shiga alfarma annabi mai girma yake wasa da ita bi sakafin min al-kalami ta hanyar zantuttuka ci barkatai wanda bai kamata a jinginta wa annabi su ba au hajarin ko yace annabi ya samu magagin mutuwa au munkarin ko ya faɗa annabi wani mummunan zance na munanan zantuttuka yace wannan dukkanin su wa hadha kulluhu sabbun zagi ne wannan kai tsaye kuma hukumun man fa'ala zalika yuqtalu bi laqtilafin wanda duk yayi irin wannan za a kashe shi babu sabani dan uwa kana zatan wai zagi in an faɗa sai su ce a hadisai ne suka zo to in hadisi ya zo ya taba alfarma annabi yana zama zagi fa Ibn Taymiyyah cikin Iqtida'u Sahaba cikin littafin sa wannan littafi nasa da yayi alaman sabban nabi shani'ir rasuli abin da ya faɗa zagi kala biyu ne imma an yakuna mausufan bi sifatin ko ka siffanta mutun da wata siffa kamar da aka ce annabi yana sambanta gaban al-Hasan wannan siffa ce mummuna bi isa biha tayi muni kuma musulmi ya ce wai shi ma yana yi wallahi billahi allazi la ilaha illa da masu jin sa na gaban sa da na duniya da manya-manyan mahukuntan mu duk yana fade kowanne abin sa ya jima a zuciyar sa dan cikin su babu mai mutuncin da zai da haifan mai da yayi wadan sa wannan abu wani ma idan kaga ya dau danka ya mai wannan abin sai yadda karfin kai kare amma a danganta wa annabi kana na karshe ga mai girma khadimul islami wal muslimina gwamna wanda ya masala adalci a zamanin sa da har abada tarihi ba zai wanke wannan waƙiya da ta masala kuma da irin adalcin da yayi ba da commissioner ilimi ko in ce commissioner addini Dr. Tahir Baba impossible lalle wannan aiki da suka dauko shine fa abin da Allah yake so domin za su yi wa Allah mafita a cikin addini da al'umma za su zauna lafiya su hada malaman nan muqabala mu yanzu daliban ilimi ne muna so mu gane wai ina gaskiyar nan take ina ƙaryar nan take domin mu hau hanya mu in aka yaka mu an taimake mu daliban ilimi dan su malamai sun sha sun koshi sun tumbatsa sai su ce ka hada mu gane mun bata kenan a hada su
mu gane waye yake da gaskiya mu bi shi waye bai da gaskiya mu bar shi shikenan kawai da haka muna kira ga gwamnati lalle lalle ta tabbatar da adalcin da ta dauko na hada wannan zama.